Assalamu alaikum jama'a, barka da zuwa Ambition Hausa TV. So yau ma na kawo muku wani sabon bidiyo ne akan abin da ya faru da shahararren comedian wanda aka fi sani da Al'Artwork da kuma DSS, abin da ya faru da shi a Kaduna. Kamar yadda za ku gani a cikin bidiyon nan, a inda shahararren comedian din yake faɗin cewa shi ya je kai ƙara ne tsakanin, kamar yadda ya post a shafin shi na Instagram, cewa akwai wanda suke bibiyar rayuwar shi su kuma suka yi banza da shi, a nan kuma ran shi ya ɓace ya faɗa kalaman da bai dace ba, shine suka kore shi suka yi mai dukan tsiya. Kamar yadda za ku gani a cikin bidiyon nan, so dai kar ku manta dai ku danna like sannan ku subscribing a wannan channel namu na albarka, domin za mu dinga kawo muku bidiyoyin labarai da kuma nishaɗantarwa da mawaƙoƙi da kuma abin da ya shafi arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya. Wannan shi ne ciwon da aka je min yau a ofis ɗin DSS na Kaduna, gashi saboda tsabar bugu da suka daddake ni nan hannuna gashi ya kumbura, gashi jikina duka ciwo yake min, abinda aka yi min kenan. Assalamu alaikum yan uwa masoya da ke faɗin duniya, ni ne dai naku Al'Artwork wanda kuka fi sani da Madagwal. A yau da safe mun tashi da mummunan yanayi wanda aka dan samu a dani da jami'an tsaro na nan Kaduna, wanda a duk sabanin fahimta ne. So gaskiyar magana, babanmu shugaban DSS na ƙasa Alhaji Yusuf Magaji Bichi adalin mutum ne kuma mai son a yi gaskiya ne, so ya ji kokena sannan kuma ya sa a ɗauki matakai akan abubuwan da yake faruwa. Sannan kuma ina mai ba wannan hukuma haƙuri, duba da a Najeriya yanzu ba mu da wata jami'an tsaro waɗanda suke aiki tsakaninsu da Allah, suke kuma yi babu cin hanci babu rashawa a ciki. So wannan kes ɗin dai kes ne wanda ya daɗe yana faruwa, wanda mutane ba su sani ba tun lokacin rigima Ummi Rahaf da Adamu. A lokacin nan abun yake ta tafiya ni ban sani ba. So wannan abu mun je wajen 'yan sanda na Malali, suka kasa su mana adalci, wanda a lokacin an kamo masu wannan laifin, amma da na tafi sai ya zamanto an zo masu laifin sun an sake su. So muka gaba inda ya kamata mu je mu kai korafinmu a duba mana wannan al'amari, face mu kawo hukumar DSS. Duba da dan uwana da yake aiki a wannan hukuma, na ga ya kamata in kawo ƙara nan, ko Allah ya sa mu samu ai mana adalci. To alhamdulillahi adalai ne dama, kuma insha Allahu wannan abu za su bibiye shi kuma za su kula da kes din in Allah ya yarda. Ni dai fatan da nake yi wa mutane shine mu zauna lafiya, Allah ya albarkaci ƙasar mu Najeriya, Allah ya taimaki jami'an tsaron ƙasar mu na farin kaya. Da Allah ina ƙara baku haƙuri, dan Allah ku yi haƙuri a bisa abubuwan da suka faru na yaɗa wannan abu a social media. Masoyana ne waɗanda ban sani ba, so bayan an bibbige ni na fito ne sai nake dan gaya musu, shine suka je suka yi wannan posting. So da Allah da annabi a yi haƙuri, insha Allahu in Allah ya yarda wannan abun ba zai ƙara faruwa ba, kuma in Allah ya yarda na tabbatar za a yi mana adalci. Dan uwana da yake zaune yanzu yana jinya, rai a hannun Allah, insha Allahu na tabbatar shi ma za a yi masa adalci a wannan hukuma. Domin me bai shiga wannan hukuma da niyyar cutar da kowa ba, bai shiga da niyyar ya shiga ne don ma ƙasa hidima, kuma mutum ne wanda tun tashin mu tare, mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, kuma wanda ba shi da matsala. Hatta abokanan aikinsa suna yaban halinsa, suna kuma ƙoƙari su ga cewar sun yi mu'amala da shi. So yanayin da ya tsinci kansa, shi kansa yanzu yana cikin wani yanayi wanda ba za a wannan. Sai haka ina godiya, Allah ya saka da alheri. Na gode, Allah ya saka da alheri.